Ashe ba ya duban yanayi shi bai kyalaba ko dan gari ba, akwai jikin yaro har da tsoho bai iya ji harkan malami ba, yana cikin jinin aljanu ma shiga yake ko baka yo zato ba, ba aljani ba ba dan mutum ba, ba babba ne ba ba kankane ba. So kenan wayo soyayya, soyayya kauna ce ta zama sila. Da can a baya da na yi budurwa sunanta ne bayan taguwata, sai tunani nake yi a kanta kyauta nake in ka kira sunanta. Kauna ta tashi yan basata rana guda ta ce min na barta, ashe ita macijiya ce. So ne yake sa mutum ya zamo kamar jinjiri, wani sa'in ko sai ya saka har ka zamo kamar marayi ne. Gashi ya saka min mari tamkar dan almajiri, ga ido yana yin jiri, nisa na mace in har ba za ki so ba. Ta so ki mina agaji duba jiki na gaji, gashi har ina rangaji a soyayyar ki ban yi guri ba. San ki ya saka na zamo mai hakuri tamkar dan damo, kunnuwa na basu jin amo idan baki ba za a ganni ba. So yana raba uwa da da kitina da tamkar gida, gashi kin jawo abin fada kalmar so babun fada ba ji ba. Kuma so ya zan so ku gane soyayya in za ku yi da wani, ku yi nazari ko da kadan ne, ku sa share amma kadan dai. Ki masoyiya ki nazari kan ki kare ki sa hadari, to so ki kara kokari domin so ma haɗin zuciya ne. Dubu wanda zai kula da ke, wanda shi zai miki sha muke, karaje a cutar da ke aure shi kawai ko baya da kuɗi, domin Allah baya barci shi ke raba mana abinci. Ya so ya saka kai kadai ci ko ni ma ba kai zato ba. Na san akwai lokaci ni zan zamo mamaci, san je gaban mahalici abinda na shuka shi za na girba. Ala samu samun rabo tasilar manzo abin yabo, duniya mu samu yan kwabo na gane da su ake ambatanka. Ki masoyiya tsaya ki jiya kai ma ka dakata ka je, amana ku rike ta kun ji da ni yamsho ina ba ku girma.